Jama'a assalamu alaikum. Wannan samfur ne daga cikin yanayin samfur na sabon rubutun Hausa wanda aka ƙirƙira daga wani bawan Allah mazaunin garin Kano, wanda muna gabatar muku da su wannan rubutu tare da wannan baƙaƙe na shi wannan rubutu. Sannan a wannan tasha mai albarka za mu kawo muku yadda darasi zai rika kasancewa, wanda kai ko ke da ke nesa za ki shiga channel ɗinmu ta muryar Hausa Academy ki subscribing ko kai subscribing domin ka rika samun damar koyo na wannan sabon rubutu namu mu Hausawa. Abu mafi dacewa